kabari ya saci likabari za a yanke masa dan abin da ya yi sata daga hirzi ba kamar mutumin da ya kwace bane ko mutumin da ya dauki abu a wuri wanda yake a fili shi ba za a ba lalle a yanke hannunsa da ita sata sai ka dauke ta daga hirzi daga wajen da ake killace abu to kabari ɗaki ne ga wanda ke cikin ko da ga abin da zai tozarta zai rusa shi ya tozarta abin da ke cikinsa a munkari da ya wajaba musulmi a wannan haƙƙi ne tambayar sa a nan shi ne cewa haƙƙin mutane ne su gyara ko haƙƙin gwamnati haƙƙin al'umma ne ba ma shi wato ba abin da shi abin da ake ce ma farko kifaya farilla ta kifaya wanda idan waɗansu suka yi su ɗauke ma al'umma su ɗauke ma sauran amma an ba wanda ya yi kowa ya yi tarayya a cikin laifi to alfurudul kifaya domin kar a basu haka sa su kai ana rataya su da haƙƙin sarki shugaba gwamnati da shugabanni jagorori na haƙƙi ne a kansu saboda in ka bari ba wanda ke to amma dole ne su sa'i dole ne su sa'i saboda aka kaga shi yasa aka danka hakimin cikin birni a tun lokacin marigayi sarki kano abu aka ba shi alhakin shi ne mai kula da dukkan makwabtun kano shi ne mai kula da shi kuma kamar a ƙasar saudiya su haƙƙin kula da makabarta dama yana hannun baladiya su ne local government amma yanzu local government kasan local government sai dai kawai a zo a raba subvention a ba a yi komai wani abubuwa wanda yake local government ne kamata a ce su inda yanzu kaga a kuma shi kansa aiki ne da aka sanya shi kula da wannan sai dai ya je ya jagoranci kan cewar to jama'a a zo za a aiki da ya za a gyara ya kawo tifar kasa ya kawo kayan shebur da sauransu ya kawo a haɗu a jiya amma wajen da ake yi ma al'umma gata wani da aka ɗauki farko kaya ɗin da muhimmanci kuma a ƙasar saudiya suna da wani baladiya su suke yi waɗannan akwai ofis na musamman wanda yake wannan haƙƙi a kansu saboda haka wani yaƙi daga cikin abin da ya wajaba a gwamnati ta dafa ma masarauta kan yin wannan a haɗu a yi tasira ba haka ba laifin duk yana kan baki ɗaya idan gwamnati ba ta yi ba wannan ba uzuri ba ne sauran al'umma su ce ba za su ba sai al'umma su yi don al'umma ta tsira in so su kuma gwamnati laifinsu na rashin rike wannan amanar shi kuma ranar alƙiyama Allah zai mishi lissafi a kan amma wanda duk ya tashi shi farko kifaya wanda duk ya tashi ya zabura ya yi da ya ɗauke laifin da sauran al'umma yana da ladan cikin zamantowa cikin al-mustaqdimin Allah ya ce wa laqad alimna al-mustaqdimin minkum wa laqad alimna al-mustaqdimin mun san waɗanda suke gaba daga cikin mun san wanda kuma suke doke zaman to cikin masu gaba kamar wannan wanda yake zuwa yana gani sai ya kokari ya sanar da waɗanda suke masu kishi kamar sa wanda yake za su iya haɗa jama'a wanda za su iya faɗa a ji a samu a je a yi don a gyara wani suna da haƙƙi a kan suna da haƙƙi mamata suna da haƙƙi a kan wanda ya mutu ba zai iya zuwa ya binne kansa ba amma kaga sai aka sanya binne shi zama dubban al'umma dole ta haɗu ta binne shi bai kalanta a bashi ba a fili yana kumbura yana fashewa dabbobi da tsuntsaye suna zuwa suna cin sa wannan ya saba ma karimci da Allah ya faɗa ya karrama bani adam hatta kafirai ba sa haka hatta kafirai ba sa barin gawa to haka gawa ta da alfarma dan haka da wanda da duk abin da ya kamata shi na furubul kifaya haka ya kamata a mu'amala da shi gwamnatin wajibi ne shugabanci ya yi jagoranci wajen yi ma farnan kifaya
idan ba wanda ya yi shi ya zama to farko ka gani wajibi ne a al'umma amma in ba wanda ya zaɓi da yake yi to ya hau kowa kowa ya lokacin da ya zama to ba farko baya ba ya zama to farko ayin to tun da farko ayin ne to kaga wanda ya gani ya san da shi kaga shi ne shi zai fara ayyana a kanka tunda shi ya sani wanda ko bai gani ba kaga ba za a ce to ka tashi ka rinka tafiya kana yawo makabarta akwai farko ayin wanda yake watakila a samu farko ayin yana jiran ka a ba a ce a yaka wajen farko ayin amma wanda yake farko ayin yayin da ya zama farko ayin din akan kowa tunda ba wanda yake yi to ya ayyana a kansa ya fara